sai ka kai wannan ka tare ba ka ne wani iya yi wani iya aikin banza an jika ba tsame ba. Ai baka san wani abu. Ai mutum baya kinta mutum. An ce da ɓarawo tashi ka ruga ko? Ai tun da ya faɗa mun ji. Ji da ya zama ji. Me zai mana ma? Ko kuwa? Ai jin dole ne amma yadda ai bata zama dole. Kai ya barba. Kuma kai me barba? Zo nan. Kai zo nan. Sauke. Sauke da. Ina zuwa. Raɗe ale. Sa wata ale. Wato, malam, sa wata a cikin leda, sa ta a buhun leda. Akwai abubuwa da yawa da baka gane. Harkoki na rayuwa da kake gani, dole sai ka yi haƙuri kuma ka zama mawaɗaki. Ko ba gane ba? Kai yadda ka shiga ka sa ta a buhun leda na. Kai yadda ka shiga cikin police station ka ga oga da kai sai kai da shi ya kunci uban. Idan har rashin kunya da takamar iskanci da yunkurin ƙarar kwana ya sa ka shiga gaya oga mun sha. To ka shiga uku. To sai na rataye ka nan gunzan harbi. Kwarai kuwa. Dan kana sai da lemon bawo kake zuwa gurin nan. Alheri ya taɓa shiga tsakaninmu da kai. Baka san wani abu. Ka san kamar yadda ƙasar mu ta Najeriya ta samu ci gaba a man fetur. To idan ka je ƙasar Jordan su kuma sun samu ci gaban ma'adanai a barba da lemon bawo. Na haula. Ya! Ala sai da aka shiga cikin bodin zai ga oga. Da kai da shi ku ci uban. Ala masani, ala madaukaki. Allah hiri masani. Allah masani, ala madaukaki. Allah hiri madaukaki. Kai, duk mutumin da ya haɗa maka tara mai ce zai mana faɗa. Wai akan mulkin hanci. Na tattaro zare da goron dutse. Ɗan gwangwaro sun yi dodi za su tafi Legas. Banda ni. Motar itace ta ɗauko shi rabe-rabe. Banda ni. Zage-zage. Ni na gama banda ni. An fasa dutse ya irin tashin nan. Banda ni. ‘Yan taba sun kunna. Sun yi sama. Sun dawo a waha. Kare, cirewa. Allah. Kare. Kai kam, kare. Idan ba sai ka kashe mu shege ne, sai ka harbe mu wallahi. Wallahi yau za ka kashe mu. Kai. Yau za mu je lahira ba shiri. Allah sai ka tura mu lahira ba shiri. Kun ba shi kuɗin ne? Ko mu ba shi ma, ko kar mu ba shi. Ubansa ne kawo girka ta. Kar ka ƙara laifi a kalle. A shi ce masa ubansa ne girka ta. Wannan. Dan ubansa. Ranka ya daɗe. Ina gani. Ka san wani shi ne ke ɓata wani. Kada na ce da shi mu shiga masallaci mai sallah. Ya ce mu zo mu samu guri a zaki. Kai, sun biya ka? Allah ya tsine maka. Mu je ofis. Ya. Ai, ko da tafi sai an rataye ni ina. Sai ka harbe mu ana gani. Allah sai ka harbe mu. Me abarba gudunmuwar ka kawo igiya ta ɗaure mu ina tsaye. Wallahi sai ka harbe mu. Allah sai ka harbe mu ina kallon mu. Sai ka aika da mu lahira. Ba mu da aikin yi sai cin. Wallahi sai ka aika da mu lahira ba shi. Albarka dai gurgu. Dan yarinya. Ka ji dan yarinyar nan. Dan mazorar mace dan gisa. Sana ci mutuncinka. Allah ban iko. Kaja mana aiki, ka zai zaune a rufin dalili ba. Ai, kamarar godiyar Allah. Irin albahin da muke samu. Ni ba abin da nake tsoro, ka gane? Haka kure sa sunan a cikin wannan ɗakina da su mai duburi. Ai, tun da ban je doron baga da kamun kifi ba, Allah ba zan je ta da aikin ɗan. Kuma ka san Allah, idan ba ta zuwa ne wani zamani ko Allah tsino. Ya? Kuma ka san wani abu, san samu a kai mu mai duburi, can ƙarshen mai duburi. A da mu a cikin gona mu biyu, su buɗe mana wuta dini. Allah zai sa jirgin sama, jirgin ka sai tuwa a guje. Haka zan a ga wasu wallahi, mutu kai na wallahi, kowa ya huta. Officers. Ada. Officers. Ada. Oga ce yana jira. Kawai ka kira mu da masu ƙararren kwana. Sa ku a gaba mu ce. Kira mu kawai da masu ƙararren kwana. Mu ce. Ya? Ina. Office oga yana jira. Sai da Allah. Na ana tambaye ka. Ya?
Ya kyan. Za ku bata min lokaci. Ya kyan. Tsirara za ka yi. Bari in yi zigidar ka. Cira wudu Ko ka yi tumɓur sai an harbe. Na ga za ku bata min lokaci. Na ragaje tana Idan ka bata min lokaci fa punishment ne zai biyo ka. tana rabe haka mai sinan zigi. Shige mu je. A'a, haba abokin aiki. Kaban ni je da kafa ta mana. Sai ka ce amalan can shanu. Wataƙila a matakan. Haba da